Suna kan matsalar Najeriya ba matsala ce da aka kirkire ta yau ko jiya ba. Matsala ce da ta ɗauko tun daga lokacin PDP ta hantsuno kan Muhammadu Buhari. Al'amura suka ƙara dagulewa saboda rashin iya salon tafi da mulki. Yanzu wannan bawan Allah da ya zo mai masa fatan alkhairi, amma ina mai tabbatar mana cewa wannan zanga-zanga da aka shiryo ta babu alkhairi a cikinta. Talakan ƙasa idan baka yi haƙuri wannan ƙasar ɗan zaman lafiyar da ya rage mana mun lallaba ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙare mana jagora, Allah ya wuce mana gaba ya maganin wannan matsalar ba. Idan ka tashi hankali ka shiga da masifa, aka shigo da bala'i, muka shiga bala'in da ya fi wannan, ina za mu ɗora kanmu. Wannan Bola Tinubu abin da Buhari ya muku ƴan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma ƴan arewa a mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu. Ku rubuta ku ajiye tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. So alhamdulillah malam na Madina, katafaren al'amuran da suke faruwa musamman a wannan daidai wannan lokacin da talakan ƙasa ya fusatu, ko kuma in ce aka samu wasu ɓata gari suke nema su tunzura talakan ƙasa. Hakikanin gaskiya babu mai musu ko inkarin cewa talakan ƙasa yana cikin wani hali, yanayi na tsadar rayuwa, yanayi na abubuwa daban-daban da abin da ya shafi tsaro a ɓangaren arewacin Najeriya, wanda yake dukkanin wani mai imani ko tausayi ya tabbatar da cewa lallai ƙasa tana cikin wani hali. Kuma alhamdulillahi ta yadda nake godiya Allah, ko da mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu baya musu, baya inkari da cewa talakan Najeriya na cikin wani hali. Shi yasa bai gushe ba, kullum idan zai yi speech zaka ji ya ce talakan ƙasa ya ƙara haƙuri, domin shi kansa ya san cewa irin halin da ake ciki. To hakikanin gaskiya a matsayin mu na 'ya'yan talakawa, a matsayin mu na waɗanda muke da abokai talakawa, mu ma talakawa, 'yan uwan mu talakawa, muke mu'amala a cikin talakawa, kasancewar mu talakawa mun fi kusanci da talaka, mu a cikin talakawa muke bidirin mu, a cikin talakawa muke ci muke sha da 'yan sana'o'in mu da Allah Ubangiji subhanahu wataala ya hore mana. So da wannan dama nake so in yi amfani in ja hankalin 'yan uwana talakawa gabaki ɗaya na ƙasar Najeriya. Kada a samu wasu shedanu ifiritai marasa kishin ƙasa, marasa mutunci, marasa nagarta, waɗanda ba tausayin al'umma ne a gabansu ba, waɗanda su ne suka jefa ƙasar a cikin masifar da muke ciki. Domin waɗanda suke yin wannan ziga a zargi mafi ƙarfi 'yan jam'iyyar adawa ne, kama daga waccan arniyar jam'iyyar da kuma waccan jam'iyyar ta PDP, wadda yake mun yi Allah ya wadare da irin wannan zigar da suke ta ƙarƙashin ƙasa, suna tunzura talaka. Idan da 'yan PDP suna da cikakken hankali da nazari irin na siyasa, da ba su fito suna assasa zanga-zanga suna ziga al'umma ba. Domin kowa ya riga ya san illar da PDP ta yi wa Najeriya, irin yadda PDP ta fata-fata da Najeriya tsawon shekara 10 suna azabtar da mutane, suna gana wa mutane azaba. Haka ina so in ƙara amfani da wannan damar. Al'umma akwai hanyoyi da dama wanda za mu ci gaba da magance irin waɗannan mulki na kama karya da rashin tausayin talaka da ake yi, amma ba sai mun yi fito na fito mun lalata ƙasar ba. Da ni da kai dukkanmu, idan Najeriya ta lalace mu ne da asara, domin mu ne 'ya'yan talakawa, mu ne mazauna. Ko Nijar ba za ka iya iban 'ya'yanka ka tafi da su ka je ka rayu da su ba, saboda baka da kuɗin, tunda a matsayinka na wanda abincin da zaka ci ma a ƙasar ka yana maka wahala. Ina kuma a ce ƙasar ta rikice ta hautsi ne, dan inda kake fita kake tafiya dan neman abincinka a ce ba za ka fita ba. Ina alfanu yau a ce an datse gari, kana kuka, talaka yana kuka yana cewa ba shi da cin yau ba shi da na gobe, talaka yana kuka yana cewa ana cin dusa, kuma wannan talakan ana ziga ka ana cewa wai ka rufe guraren da kake neman abinci na tsawon kwana 10. Wanda duk ya maka wannan abin ba mai kaunar ka bane. Idan ka rufe, ina zuwa, idan talaka Malam Abdulrahman, idan talaka ya rufe gun neman abincinsa na kwana 10, ina zai samu? Wai ba nan batun ba magana ake na dan baba cewa ba zancen tashin hankali ba, batu ake na cewa a nusar da gwamnati cewa tukin da take yi ba irinsa talaka suke bukata ba. Ai Abdulrahman, zanga-zanga is allowed a tsarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan tamu. To amma idan ka kula a wanne yanayi za a yi zanga-zanga, ita kanta wannan zanga-zangar an nannaɗo akuya ne da fata kura. Ana so a firgita talaka, domin duk mutumin da yake jin yunwa zai iya aikata koma menene. Saboda irin wannan masifar da aka nannaɗo, target ne na cewa talaka ya ji wuya kwana 1 kwana 2, ta yanda azaba za ta sa ya farwa kayan 'yan uwansa talakawa. Daga nan sauran talakawa su fito su kare kansu, ta'addanci ya afku. Malam Abdulrahman, muna gaya wa al'umma, ba mu hana mu zanga-zanga, ba ma inkari da a fito a samu yanci, amma abin da nake so mutane su gane, duk mutumin da zai adalci, duk mutumin da ya zamanta adali ne, mai tunani ne da hangen nesa da hankali, ya san irin gudunmawa da kokari da mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu yake a dangane salon tafiyar mulkinsa. Ko baka san Allah, baka ƙaunar Allah, duk rashin gaskiyarka da rashin san gaskiyarka, ka riga ka san cewa mai girma Ahmad Bola Tinubu a wannan kamun ludayin nasa da ya ɗauko wannan ayyuka
yanzu mu ɗauki aiki mafi girma wanda mu muke kallon sa a matsayin aiki ne na kusa da talaka. Yanzu ka ɗauko wannan bawa local government yancin kanta bisa wasu azzalumai gwamnoni da suka kirkirar wa mutane wannan bala'in da waƙi'a. Kana ji kana gani sai dai kaga daga state government sai federal government ake mulki saboda zalunci na wasu gwamnoni da suka assasa wannan zaluncin. Mai girma shugaban ƙasa a cikin wannan motsin na yunkurin rage wannan raɗaɗin da wannan talaucin da wannan kuncin rayuwar ya ce a mai da gwamnati kusa da talaka. Ya zamanta kansilan unguwar hukunci ne na kotu ba nasa. A'a to waye kai karar? Suna ka rabu da mutane su fahimci zance. Wanda ya kai karar shine mai girma shugaban ƙasa. Da ya kai kara ya ce a bawa local government yancin kanta. Shugaban ƙasa da ya tashi ma sufurin ko da tafi da dan ya karkare al'amarin talaka yana cikin wani hali ai ya fahimta. Aka dawo ma da wannan al'amarin ya zamanta yanzu kansilan ungo kuma sai ya kawo aiki ya gabatar. To da wannan za a rage rashin aikin yi. Sannan mai girma shugaban ƙasa ya duba ɓangaren yunwa sai aka ƙirƙiri wata sabuwar ma'aikata wata ministry livestock wacce za ta dinga kula da harkokin noma. Kai a cikin wannan sabuwar ma'aikatar ma ana sa ran har noma Najeriya za ta dinga yi na karan kankin kanta. To kaga wannan abu ne wanda yake me kullun kai talaka me aka ƙirƙiro maka wanda zai amfane ka. Yanzu wannan ƙirƙiro da aka yi wa talaka ta wannan adada local government ai abu ne wanda dare zai taɓa talaka. So don haka wayancan PDP da sauran janar Muhammadu Buhari da suka zo gaba ɗaya ba su yi wani abu da zai taɓa talaka ba. Babu wani abu da suka yi na taɓa talaka sai abubuwa da suka ebo na masifa da bala'i akan talaka. Ku kuke kawo tallan kuma daga baya ku zo ku ce ba wancan ba wannan. Abin da muke ba maka musu na cewa wayancan shekarun da aka iba ana dagwalmatsa ƙasar nan. Ka duba irin yadda PDP ta azabtar da mutane ta kawo mana Boko Haram ita ce farkon kirkiran mana masifa da ibtila'i a wannan ƙasar da duk ba mu san ta'addanci ba. 'Yan Boko Haram ɗin nan ne suka girmama suka koma 'yan kidnapping suka koma 'yan kaza don su dinga samun sources incomes duk ba wani abu ne ya jefa ƙasar nan ba a cikin wannan ibtila'in Boko Haram ci saboda waɗannan 'yan Boko Haram su suka ballatsa ta ko'ina kuma wacce ta kawo shi shine PDP a ƙarƙashin gwamnatin PDP aka sa Boko Haram ta zo saboda sakaci da rashin iya mulki na PDP. To yanzu kuma ba gashi ana kirarin a ƙarƙashin gwamnatin ku yunwa ta zo ba. A to ai abin da yake faruwa ka kalli wa yunwar yaushe aka gado ta. Dama abinci ne misali a kwano aka kawo shi ba a yi dabarun da wasu abincin za su ƙara zuwa ba. Idan ka cinye wannan abincin ba dole ka yi yunwa ba. Suna kan matsalar Najeriya ba matsala ce da aka kirkire ta yau ko jiya ba. Matsala ce da ta ɗauko tun daga lokacin PDP ta hantsuno kan Muhammadu Buhari. Al'amura suka ƙara dagulewa saboda rashin iya salon tafi da mulki. Yanzu wannan bawan Allah da ya zo mai masa fatan alkhairi amma ina mai tabbatar mana cewa wannan zanga-zanga da aka shiryo ta babu alkhairi a cikin ta. Talakan ƙasa idan baka yi haƙuri wannan ƙasar ɗan zaman lafiyar da ya rage mana mun lallaba ubangiji Allah subhanahu wataala ya kare mana jagora Allah ya wuce mana gaba ya maganin wannan matsalar ba idan ka tashi hankali ka shiga da masifa aka shigo da bala'i muka shiga bala'in da yafi wannan ina zamu dora kanmu. Wai dan baba ana batun cewa a dai jihar Kano an san cewa gidan siyasar ka gidan gawuna ne to amma an fara gano hotuna da bidiyoyi suna yawo cewa ka tsallaka Kano ta arewa gidan sanata Barau Jibrin Maliya. Ko akwai alamun cewa akwai shinshine ne na kokarin canza shekani. Wato Malam Abdurrahman bara in faɗa maka abin da watakila mutane da yawa kaifin tunaninsu ko kuma kaifin hankalinsu bai je wannan gurin ba. Ni faɗan jam'iyyar APC ne. A jam'iyyar APC mu muna da tsari ba ƙungiya muke ba mu ba 'yan ƙungiya ba ne. 'Ya'yan jam'iyyar APC ne. Mai girma sanata Barau Jibrin Maliya Allah ya saka masa da alkhairi. Domin abin da ya sa na buɗe maka da batun Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma sanata ko a sati biyu da suka wuce ya ɗauki burtsatse bohol ya bani guda 6 ya ce ɗan baba gashi kai da jama'arka. Mai girma sanata yau waccan juma'an nan da ta wuce kenan yau muna litinin mai girma sanata na kira shi na ma barka da juma'a kuma ya min albashirin akwai taki yana zuwa. Ina mai tabbatar maka da cewa mai girma sanata Barau Jibrin Maliya da mai girma Dr. Nasir Yusuf Gawuna ɗan juma ne da ɗan jimmai. Akwai ingantaccen nagartaccen zumunci wanda yake tsakanin gidan Nasir Yusuf Gawuna da kuma gidan Barau. Mu mun san daraja da mutuncin Barau, mun san mutunci na Barau mu 'yan gidan Gawuna kasancewarsa mutumin da ya ba mu gudunmawa a takara. Kuma kasancewar Barau ɗin nan fa sanata ne wanda yake wakilta al'umma wanda tunda ake jihar Kano ba a taɓa yin ingantaccen nagartaccen sanata irin sanata Barau Jibrin Maliya ba. Ba a taɓa yi ba. Ana gaya maka sai mai girma Kawu Sumaila yanzu da ya zo muke kallon zai ɗan taɓuka abin alkhairi irin na sanata Barau Jibrin Maliya domin shi ma ya zo da kishin al'umma ai ba jam'iyyar mu ɗaya ba nake yaba masa ka gane cewa mu duk wanda ya abin kirki sai mun yaba masa. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila dole ka yaba masa. Ni da wannan dama ma nake kira ga mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila da ya targata kayansa ya bar cikin wayannan da'irar mutanen da ba san darajar malamai ba shi malami ne mutum ne mai ilimi ba ma kalarsu bane
su sun ce za su hau duro su zagi malamai, su sun ce to don haka wannan rashin tarbiyyar da naga yan kwankwasiya suna taimaka suna fitowa dan ka fito akan kishin al'ummarka da abin da al'ummarka suke so, amma haka yan kwankwasiya suka fito suke nema su dinga zagin ka mutum mai daraja. Duk kwankwasiya ba mai daraja Kawu Sumaila, domin shi Kawu Sumaila shi yau kwankwasiya rana ba kwankwasiya ce ta masa rana ba, shi ya taimaki kwankwasiya ba kwankwasiya ta taimake ta ba. Kawu Sumaila fa jingina da shi suka ci zabe. Ina so ka ga aiko wannan duk wanda ya san wannan magana na faɗa ya sani. Kawu Sumaila nan jingina suka yi da shi suka ci albarkacin sa har suka samu abin da suke so a yankin sa, saboda Kawu yana da capacity, Kawu yana da cancanta, Kawu ya san abin da yake, Kawu malami ne. Daga cikin ku fa ya fita cikin kwankwasiya ka gaya mun waye malami kamar Kawu, ai ba gidansa bane. Shi yasa tafiyar ba za ta yi nisa tsakanin Kawu da yan kwankwasiya ba, saboda su yan kwankwasiya ba su da tarbiyya irin ta siyasa, ba su da inganci da nagarta irin ta siyasa. Gani kamar cewa tafiyar tasa da taku ba za ta iri ɗaya bane. Duk mutumin da zai ja aya ya fassara ba kwankwasiya ba gun zaman sa bane, domin kwankwasiya tun daga matakin shugabansu abin da ya ce su fa malamai su daina shiga musu harkar siyasa, su harkar su babu Allah a cikinta, babu malamai a cikinta, kada malami ya shigar musu harkar siyasa. Shi ko mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila malami ne, dan zai je aya zai fassara, kuma mutum ne mai tsaya akan talaka, ba dan ci da ceto bane, ba dan ƙarya da talaucin jama'a bane. So da haka kwankwasiya gida ne na tara-tara, gidan yaudara, gidan ci da talakawa, gidan ci da ceto. Da haka wannan zancen da ya kare dama mutum mai daraja mai mutunci kan kwankwasiya babu kamar Kawu. Ina babu inda za a ƙarshe. Ina sakon dan baba na ƙarshe. Sakona na ƙarshe shine ina mai tabbatarwa da al'umma Comr dan baban Gawuna, ni sarkin yaƙi ne da Tasi'u Yusuf Gawuna, kuma ni sarkin yaƙi ne na Barau Jibrin Maliya, kuma ni daga yau zan naɗa ina kira ina roƙo da mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya targata kayansa ya dawo gidansa na jam'iyyar APC, domin anan aka san shi, gidansa ne aka dan samu dan tangarda wanda yake tsakanin harshe da haƙori ma ana samu, wanda yake har yanzu mun ga akwai mutuntaka tsakaninsa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya dauki Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin uba. To muna kira ga girma Kawu Sumaila ka targato kayanka ka dawo gidanka na ainihi, nan ne muka san daraja ka, nan ne muka san mutuncinka.